Hangen dala ba shiga birni ba. Wasu hango wani gwanin lissafi harbau, harbar da mu zai. A kasar da aka ci gaba da shi shugaban wannan jam'iyyar da take wannan gwamnati wallahi za a waye gari ya sauka ne kawai ya ce saboda matsala da aka samu. Sun ci gari da kai sun barka da kuturan bawa sun ma bawan ba kanin karatun dan kama. Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin hangen dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin hangen dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Cikin manyan alƙawuran kowace gwamnati dai musamman lokacin yakin neman zaɓe, akwai batun samar da aikin yi ga matasa. Wadda kuma a ƙarshe idan ba an yi farar sa'a ba gwamnatin na iya ƙare wa'adinta ba tare da dama daga cikin matasan sun samu makoma ba. Wannan dai ana ganin ka iya taka rawa matuka wajen ƙara wa matasan tunani mara kan gado, ko ma dai zama ba tare da wata kyakkyawar rayuwa ba. Wasu masana na ganin ko da ba a kai ga samar da aikin yi ga matasan ba, akwai batun inganta masana'antu ko ma dai bayar da cikakkiyar wutar lantarki da za ta taimaka wajen farfado da waɗanda suka durƙushe. Samu ayyuka wanda mutane za su yi duk abubuwan nan da ake yi yanzu, kamar wannan coastal road din da aka ce an fara yanzu, kaga mutanen Lagos ne za su abin nan, Lagos Calabar coastal road, duk mutanen da za a ba yan kudu ne a wurin, ya ka samu wani dan arewa. Sannan kuma an ka duba cewa sanda aka zo ana yin aikin nan na railway, tun daga aka ce a fara tun dan arewa yana shugabanci, aka ce a fara daga Kano railway din nan ta tafi har zuwa Lagos, ko a samu mutane a dauke su aiki, amma ba a yi ba irin kiran da ba a yi wa Buhari ba kan cewa ya haka. Sannan kuma duk wani abubuwan nan da ake na ci gaba za a gani kan cewa arewa ce kawai ba ta samu. Kamar ne magana na ce da akwai 60 billion da za a ba wa Smaidan, kuma an ba wa Smaidan grant ne wanda za a ba mutane masu small and medium enterprises. Mutanen mu nawa ne za su samu wannan? Za a saka wani stringent measures wanda yake mutanen mu ba su da shi. Ba wani wanda zai zo ya sa maka hannu ya ce gashi nan ka'idoji masu tsauri. Idan an saka maka ko ba wani dan arewa da zai zo ya taimaka maka, kana dan uwanka ya ce a kurin zan je in ba mutum ya je ya karbi kuɗi ya je ya kashe. Amma su a kudu za su je wani bai san ka ba ma, kawai ko garin kuɗi ne maka ko ma abin nan kuke, amma zai je ya saka maka hannu. Shi da nace ina kamfanonuwan mu na da, ina PS Mandaridis da zaka ji kanshin abin nan gyada tana tashi, ina rally suke, ina flower mills, Northern Nigerian flower mills. Muna gani a gaban mu aka zo aka since mashinin din nan aka je aka kai su Lagos dan su amfana. Ba wani wanda ya magana a manyan mu. Duk kamfanonuwan sun mutu. Alhaji Garba Musa kenan guda cikin masu tsinkayen abin da kaje ya zo a Najeriya. Ko da dai a batun hauhawar farashin kayayyakin masarufi, wasu na alakanta abin da 'yan kasuwa, lamarin da Honorable Ilyas Koki ke cewa babu hannun 'yan kasuwa cikin wancan matsi, illa dai kamfanonin da ke sarrafa wancan kaya. Kullum sai a ringa dorawa 'yan kasuwa su suke tashin farashin kayayyaki, ba ruwan ɗan kasuwa. 'Yan kasuwa askasari ma asara suka ringa suna sai da kayayyakin su. Yau gashi an zo gabar 'yan kasuwa, kayan 'yan kasuwa ya ƙare. Yau masu kamfanonin nan sun ɗana bakansu suna azabtar da talaka a Najeriya. To muna kira da 'yan majalisun mu, muna kira da sanatocin mu, za mu yi haɗaka ta ƙungiyoyi, za mu rubuta takardu, za mu isar da wannan takardu namu ga mai girma shugaban ƙasa da mai girma senate president. Irin azabtar da talaka da ake a Najeriya ba za mu yarda da wannan ba, domin irin wannan abin wallahi talaka yana cikin masifa a Najeriya. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Talaka mu tashi da addu'a, mu yi addu'a, mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Halin da talaka yake ciki ya zama malam ba a cewa komai. Yau masu kamfanin taki, duk da na tattauna da shi wasu daga cikin manya-manyan kamfanin taki akan cewa da izinin Allah za su wadatar da kasar nan da taki. Yau taki ai kage ya sauka, yau irin abin da muke nema kenan. Amma yau a ce masu kamfanin nan suna azabtar da talakawa, to tsakaninmu da masu kamfanin nan sai dai addu'a. Kuma ina kira da mai girma shugaban Simda barista Alhaji Naidu Muhammad Zakari da ya hada taro da manya-manyan 'yan kasuwanmu irin su Alhaji Salisu Sambaju, irin su Alhaji Abdullahi Dan Gongola, irin su Alhaji Ibrahim Dan Yaro, irin su Malam Musa Rabiu, ga irin su Ahmad Sufai, ga irin su Alhaji Sani Isa, irin su Alhaji Muhammad Adaka, irin su Alhaji Ashir Ali yan Musa, domin a shawo kan wannan maganganun, a rubuta takardu a kai masu kamfanonika wannan abin da suke ba daidai bane. Domin me ana jawowa ana kana 'yan kasuwa su suke ba da matsala, ba 'yan kasuwa bane masu kamfanonika. Muna ga talaka masu kamfanonika su suke tada kayayyaki a ƙasa. Honorable Ilyasu Koki kenan ɗan kasuwa da ke taɓa harkokin siyasa a Kano. Kuma da haka za mu waigo siyasar Kanon baki ɗaya,
wanda kamar yadda aka sani tuni dai gwamnatin ta fara samun 'yan hamayya daga ahalin jam'iyyar APC, duk da cewa ita ma APC yanzu haka na cikin rikicin cikin gida tsakanin mabiya, musamman kan makomar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Gabanin wannan dai Sirajo HD mai gwale ya shigo da martani ga waɗanda ke kalubalantar gwamnatin, musamman wasu kalamai na Ibrahim Soja Kantin Kwari. Ba mu san ana yi ba harara a duhu. Kwankwaso da Abba da Comrade da Alhaji Jinagoda da Bashir Sanata ikon Allah ne, kuma insha Allahu Abba gida sai ya shekara 8 akan mulkin jihar Kano, kuma insha Allahu Kwankwaso wataran sai ya zama shugaban kasa. Wani abu ne aka ce ya faru. Akwai wanda ya zo yake rantsuwa cewa wai Abba ta yanuwa ɗaya zai yi. To bari ma an kama sunan sa ƙararren fada Ibrahim Soja. Naji kana cewa kai dan Kantin Kwari ne. To a Kantin Kwari muna so ka zo ka gaya mana ina ne layin da kake, ina ne kantin da kake, ka zo ka gaya mana lambar teburin, kuma ka zo ka gaya mana a gidan wa kake. Ni dan Kwari ne, kowa ya sani, a nan layin tsakiya nake gidan Jallaba. Amma baka jin watakila irin kamun ludayin da ya ga ke yi, watakila shi yasa yake hasashen zango ɗaya kawai za a iya ci. Wannan ko ɗaya ba wani abu ne, su irin mutanen nan ne wanda in dai ba su suka yi abu babu wanda ya iya. Ka duba ka ga irin ayyukan da Abba yake yi na bangarori daban-daban. Bangaren auren zaurawa Abba ya yi kokari, ga gadojin nan da ya kaddamar nan dan Agundi zuwa nan Tal'udu, kuma bayan nan ga mutane waɗanda aka kai su karatu a ƙasashen waje. Bayan nan kuma an ɗibi aramomi bangaren karatun Alkur'ani, an ɗibi mutane wanda aka kai su can za su je su karatu su da su ƙara zama wasu a arewa da Najeriya gaba ɗaya. Amma wai ana ganin ku kanku 'yan jam'iyyar NNPP wai kamar ci gaba ke da ɗaure ku da igiyar zato. Ko ɗaya, a inda Abba alkawarin da yawa kana yana cika musu, mu ya biya mu. Zancen wani mukami ko wani abu wannan na Allah ne. Waɗanda suke korafi akan cewa an jingine su. Wannan ka rabu da su kawai, masu gaggawa ne kuma gaggawa da kashe ɗan ne. Kuma anan ina ƙara mika jinjina ga Abdulmajid mai rigar fata ɗan majalisa na Gwale bisa tallafi da ya biya wasu ɗalibai na nan Gwale, da kuma Abubakar Mojo Kantoma na Gwale, shi ma muna mika masa jinjina. Sirajo HD mai Gwale kenan na jam'iyyar NNPP. NNPP da muka jo SA Gamboli ya ja 'yan na yaba wa gwamnatin, musamman yadda gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayar da dama na cire naira miliyan 5,000 a biya kudaden 'yan fansho. Duba da yadda mai girma gwamnan jihar Kano ike ɗawainiya da talakawan jihar Kano, musamman mai girma gwamnan jihar Kano, 'yan fansho sun ce a gode maka bisa yadda ka ɗebo wa'annan maƙudan kuɗi kimanin naira miliyan 5,000 biliyan 5 kenan, ya ce a kuma rage wa 'yan fansho raɗaɗi. To kaga wannan aiki mai girma gwamnan jihar Kano ta tabbata cewar al'ummar jihar Kano su ne a gabanka, talakawan jihar Kano su ne a gabanka. Haka kuma mai girma gwamnan jihar Kano, talakawa sun ce a gode maka yadda ka ɗauki mataki akan harkar ruwan sha. Mai girma gwamnan jihar Kano, mu ne maka godiya a madadin talakawan jihar Kano. Haka mai girma gwamnan jihar Kano, talakawan jihar Kano sun ce a gode maka yadda ka ɗauki mataki akan waɗannan yaran, musamman 'yan wato kane waɗannan Mansura Isa, yadda ta ɗauki nau take ƙoƙarin shafawa harkar ilimi na jihar Kano laifi. Gaba wani ma ba zai koma yunkurin ya shafa wa makarantun jihar Kano kashin kaje ba. Kuma anan muke godewa mai girma sanatan Kano Santaral Alhaji Sanata Rufai Isa na Hanga bisa yadda i duba Allah, i aikin Allah, i kawo tukwane da likafani domin a raba shi makabartu, kuma da gyaran makabartun da motar ɗaukan ga mai girma sanata. Talakawan jihar Kano sun gode maka. Kuma anan muke jan hankali ko sanatocinmu ku yi koyi da aiki irin sanata Rufai Isa na Hanga. Sanatocinmu ku yi koyi da irin aiki irin na sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, yanda yake diritiri. Yau da a ce Kawu Sumaila shi yake da kujera irin ta sanata Barau Jibrin Maliya, to karshen bandin a arewacin Najeriya ya zo karshe. Kawu Sumaila zai dauki mataki yadda ya kamata a karkashin kujerarsa ta deputy sana president, amma kash sai deputy sana president ta fada hannu bisa zargi da muke baya kishin arewacin Najeriya, baya kishin jihohin mu guda 7. Honorable Gamboli ya ja 'yan kenan hadimi na musamman ga gwamnan Kano. To amma Gamboliyan na waɗannan kalamai ne a gabar da muka jo Honorable Adamu Abdullahi Karkasara da ke zaman babban hadimi ga siyasar gidan sanata Barau Jibrin na bayyana cewa alkairan da sanatan ke saukewa shi ne ke ci gaba da bibiyarsa a cikin dukkanin al'amura. a lokacin da kake hidimta a mutane, kake bauta a mutane, kake wa mutane hidima, kake taimakon mutane, kake gina rayuwar mutane, kar ka taba zaton cewa wai kowa sai ya ce maka waldan ko kowa sai ya tafa maka, a'a kayi alkhairin kawai ka wuce gaba, alkhairin nan shi zai biyo ka. Ko mai girma su sarta Barau Jibrin ya saba shi a cikin kalubale, Allah kullun yake taimakon sa, domin duk sanda ya zo Allah zai ba shi wani abu sai an samu wasu mutane wanda ba su da tauhidi, ba su da ikhlasi, mutanen da yan yi min in ci tuwo, mutanen da yan kaza, sai ka ji an
an ce kaza, mutane wasu masu zo su yi ta rantsa-rantsa ya ce kaza, amma sai ga Allah ya dubi zuciyarsa saboda shi ba shi da nufaka da kowa, baya rufe koba da wani ya ce je ka cutar da wani. Kullun tunaninsa shine a haɗa kai a cikin jam'iyyar APC. Wannan ta sama nake jinjina wa Gawuna da ya turo Badaru ya zo yawan nan maganganu. Abin da muke bukata haɗin kai a APC. Lokaci zai zo ba wanda ya san waye zai zama kaza, garin tare-taren wani kai ya zama wani kai ya zama, shine muka tsinci kanmu abin da ya fara ba. Da haka muna gode wa Allah, yau an wayi gari mai girma sanata Barau Jibrin irin hidimar da yake wa ilimi. Yau mun je Dutsen ma an kaddamar da ɗalibai guda 500 da wani abu wanda ya ɗauki nauyin za su yi digiri har su gama a Dutsen ma, Federal University Dutsen ma. Ga yara da aka tantance guda 10 a Kano ta Arewa wanda suke da first class a digirin su na farko za su je su yi digiri na biyu. Ga yara da aka tantance masu 9 credit wanda za su je su yi digirin su na farko a kasashen China da sauran kasashe. Ga kuma motoci Asabar din da sanata Barau Jibrin zai zo ya kaddamar homa guda 100 da wani abu da za a raba wa mutane talakawa, ba wai dan jam'iyyar kaza, a'a yan Kano ta Arewa ko me kake Allah ya ci da rabon ka, an riga an tantance za a ba su motocin. Karshen watan nan mai girma sanata Barau Jibrin za a zo a raba wa dukkanin wasu jami'an tsaro da suke Kano ta Arewa, sai ya raba babura 2000 da wani abu. Wannan shi muke so kowa ya samu dama ya, ba wai hauma ko gantali ko kaza kawai mutane su zama shi dan Allah mutane su daina, su zama mutane su zama tsayayyu kuma su zama su kai. Honorable Adamu Abdullahi Karkasara kenan babban hadimi a siyasar gidan sanata Barau Jibrin. Ko da dai ahalin jam'iyyar PDP sun fara zawarci ga ahalin gidan sanatan, musamman wani kira da ake yi wa Honorable Uwaisu Ala Kumurya na dawowa tsakar gidan jam'iyyar PDP. Tunda dai a cewar Alhaji Galadanci sanata Barau Jibrin ya gaza rike shi. Yau Ala Kumurya dinnan sanannen ɗan siyasa a jihar Kano wanda yake ba da gudunmawa a harkar gidan Barau Jibrin 100%. Yau tunda Barau Jibrin maliya dinnan ba zai zauna da kai ba, to ka dawo jam'iyyar PDP. Za mu kai ka wajen mai girma ambasada Aminu Bashir Wali da Yahaya Umar Bagobiri, za su kai ka wajen wazirin Adamawa Atiku Abubakar, shi zai karbe ka. Dama a tsukin nan ya akwai list da za a gani na manyan mutane, to za a sa ka a cikin wanda Atiku Abubakar zai karba. Yau Ala Kumurya dinnan yadda yake ba da gudunmawa a harkar Barau Jibrin dinnan, in aka kunna rediyo sakon da ake ji na Ala Kumurya wajen su irin su Awwalu Bala Makwarari dinnan da azaz wasu yan midiya a jingir ka bude zaka ji magana Ala Kumurya. Harkar gidan Barau dinnan ba ji ba gani, amma Barau Jibrin ya ki ya zauna da kai ya saurare ka. Ai mu da mun dauka ma kawai ko yaushe kuna tare da Barau Jibrin dinnan bacci ne kawai yake raba, amma kuma ashe a binciken mu sai muka ga ba haka bane ba. To yau Ala Kumurya a gogewarka da jajircewarka da iya siyasarka da taimakon da kake yi, ai ka wuce wannan bangaren. Saboda haka muke kiranka Atiku Abubakar zai karbe ka a jam'iyyar PDP, saboda kai yanzu siyasar Kano ka zama babban jigo wanda idan aka sami irin ku akalla a 44 local government da za a sami irin ku da kowace local government a kowace jam'iyya inda irin ku ta gama cin zaɓe. Alhaji Galadanci kenan shugaban kungiyar PDP Media Forum. To amma a wurin mabiya jam'iyyar APC irin su Abdul Wahab Ayuba Oyoyo na ce gaba da faɗin duk inda suka gano tallafawa al'umma sai sun faɗa, ko da kuwa batun ya tsallaka jam'iyyar hamayya. Ni wazirin Alhaji Garban Kore a matsayinsa na sarkin yan baka a jihar Kano kaf, wanda kuma ni ne nan PA na Alhaji Sani Umar Sanin Falanti jikon gidan ruwa da matage. Allah isaka muku da alkhairi. Idan ka ɗauko Imamu Basiru wakili ne na jam'iyyar NNPP wanda yake shine Kano Furoba na mazaɓar dawaki. Allah isaka Imamu da alkhairi. Da ni Abdul Wahab Ayuba Oyoyo Baba da Imamu Basiru wallahi ba za mu zuba ido ba idan muka gano alkhairi a jam'iyyar NNPP a dawakin Kudu da Warawa, dole ne mu faɗa. Idan muka gano alkhairi a jam'iyyar APC dawakin Kudu da Warawa, dole ne mu faɗa. Yau mun leƙa mazaɓar yan Barau mun gano alkhairi karkashin jagorancin Muttaka Busaye wanda ya bada gudunmawa a jam'iyyar NNPP. In ka tafi mazaɓar Gano ka ɗauko Alhaji Rabi na Gogo Gano sasarin Kwankwasiya wakili jam'iyyar NNPP dawakin Kudu da Warawa wanda yake shine jagora, dole ko ka bi ko ka canza masallaci. Alhaji Rabi na Gogo
Kano da kai da Yusuf dan Bagina muna kira da babban murya da tsohon akanta janar wanda yake shine kwamishinan gona a mazaɓar Yankatsare ya kamata ku ɗauko Muttaka Busaye a ɗauko shi a bashi takarar kansila ba wani firamare election kai tsaye a mazaɓar yan Barau in kai duba da irin gudunmawar da Muttaka Busaye ya ba wa jam'iyyar NNPP har aka kai ga nasara. Yau a karamar hukumar Dawakin Kudu muna gode wa dan majalisar jiha wanda yake Abba Makama Gano gashi nan ya samar da katafaren masallacin Juma'a a garin Busaye a mazaɓar yan Barau. In ka duba wannan aikin ya hada da irin gudunmawar da Muttaka Busaye ya ba wa jam'iyyar NNPP har aka samu zarsara a zaben 2023. Alhaji Rabi na Gogo Gano duk mutumin da muka gaya maka a jam'iyyar NNPP wallahi mu a APC mun yadda mutum ne mai muhimmanci mai daraja mai mutunci wanda in ka rike shi wallahi zai rike ka zai taimake ka ya taimaki al'ummarka. Muttaka Busaye ka ci gaba da buga fassa da yada manufa kai ne kansila a mazabar yan Barau a garin Busaye 2024 in Allah ya so ya yarda. To amma kalaman na Abdulwahab Ayuba Oyoyo na zuwa ne daidai gabar da muka jiyo wasu daga cikin magoya bayan gwamnatin Kano irin su Umar Uba Akwala Gabin Abba na wani kira ga gwamna a batun gyara zama tun da dai su ne suka yi uwa da makarbiya wajen tabbatuwar gwamnatin. A yanda muka yi duba na tsanaki kamar gwamna karfin gwiwarsa ya ragu ko mu ce yanayin jajircewarsa ga al'amura ya ragu tun bayan da aka tabbatar mana da wannan kujerar ta gwamnati a Supreme Court. Me hujja? Duba da yanda da muke ganin gwamna yana zuwa gurare yana ziyarar ba da ta yanda abubuwan duk sun da akwai korafe da ya taho da ni musamman akan hanyar mu ta sabon titin Dorayi abin da ya tashi daga Gaida zuwa Zawaciki zuwa Fanshekara. Duba da irin manyan motoci da suke biyo hanya daga kamfanonuwa na Calawa za ka ga titin ya lallace amma gwamnati ta yi watsi da shi. Amma kun yi korafi? A korafin ne ya kani ya kamata a ce hukuma ta yi duba da wannan matsalolin. Wani lokacin za ka samu mota ma ta wadi ta yi kwana 1-2 mutane suna korafi ga titin ba fitila ana yawan hatsarurruka a kai. Ga misali me zai hana ku uzuri duba da gwamnatin kamar ta ɗebo aikace wala Allah iya cewa layi zai zo gun kunan da ba raɗewa ba. Duk da haka ai dan saboda ana sa ran gwamnatin za ta iya yin wani abun akai shi yasa aka zo da wannan korafin. Sai korafi na biyu kuma ga makarantu da aka samu aka rurrushe inda aka yi gine-gine a jikinsu da asibitutuwa ya kamata bayana a ce gwamnati duk ta tada katangogin nan duba da yadda wajen ya zama dabdala ta yan shaye-shaye da kashi da fitsari yara kuma suna iya fitowa ma su gudu daga makaranta. Amma tsohuwar gwamnati ce ta yi ko kuma wannan gwamnati? Wannan gwamnatin ce tamu mai albarka dan abubuwan da ake faɗa a kai ne mana ciwo shi yasa muka zo muka kawo wannan korafin namu ta inda gwamna zai ji ya kamata a ce an inganta al'amura kafin lokacin yanke hukunci a kotu da yanzu za a ga cewa ba ɗaya abubuwa suke kasancewa ba. Amma ba za ku yi uzuri ba duba da wala Allah gwamnatin gaba ɗaya ƙasa da shekara ɗaya take. Ai gwamnan ne a koda yaushe yake cewa an ga korafi a zuwa faɗa kuma mu muna ganin cewa tun yanzu ne ya kamata ya zamanto gwamnati tana abin da ya kamata. Amma me gwamnatin karamar hukuma take yi duba da wala Allah iya cewa ba lallai sai ita gwamnatin jiha ba. To ai ka san dai tsarin ƙasar mu ƙananan hukumomi yanzu akan ce ba a sakan musu mara kamar da. Amma aikace-aikacen da ake ganin wasu shugabannin ƙananan hukumar na yi fa. Gaskiya ni dai ba na gani. Karamar hukumar ku ta Kumbutsu? Gaskiya ba na gani. Umar Uba Akwa kenan lagabin Abba ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Kumbotso. A ƙaramar hukumar Tarauni kuwa Bala Shukuro unguwa 3 ne ya shigo da ya ba wa wakilcin Honorable Muntaru Umar Yarima musamman kan batun jibintar lamuran al'umma. Ko da dai bai karkare ba sai da ya yaba wa kantomar rikon ƙaramar hukumar. Yaba wa zababben ɗan majalisar mu ɗan halak malak na Kwankwasiya Honorable Muktar Umar Yarima saboda irin ayyukan alkhairi da yake zazzago ƙaramar hukumar Tarauni. Kaga dai tun farkon fari shine ɗan majalisar da ya fara yin empowerment na mata da matasa ya raba wa matasa jari ya ba wa mata jari ya raba babura ya raba injin nika ya raba injin markaɗe kuma sannan ya mai da yara makaranta saboda shi baya son zaman maza saboda haka dole ne mai ba masa sannan kuma yanzu ya mika kudure dukkanin mazaɓun nan guda 10 kwanan nan za a barke da aiki masu asibiti masu kwalbati masu makaranta ka ku lalle dole ya bango ya zama dole. Haka al'ummar karamar hukumar Taron suna koka akan wakilcin nasu. Sai dai in mutum dan adawa ne dan shi kullum waya sama a gudu take baya gudun talakawa kullum waya sa a gudu take jira ma yake a ce kala ya ce gashi in ka zo duk sati sai
ya zo mazaɓa kuma kofar sa abu da take in ka kira shi komai dare zai dauka. A ce ba daga kauri sai gwiwa ake yin tallafin ba. A'a ya cancanta bisa cancanta mazaɓu kai wakilci ya dukkanin mazaɓu kowace mazaɓa 'yan mazaɓa da yake ɗorawa wakilai a taimaki mai neman taimako saboda haka wannan dan majalisa mun gode mu ya zama ma dingayi gashi kuma an haɗa shi da abokin aiki Kantoma Abdullahi mai kanan kwankwasiya saboda haka waɗannan su ne 'yan biyan tarauni saboda shi wannan Kantoma kaga daga zuwansa ya haɗa kan 'yan jam'iyya saboda da akwai wanda kusan ba a ga maciji to shi yace kofarsa a buɗe take ya haɗa kan 'yan jam'iyya kuma sannan shi ma taimako yanzu dukkanin mara lafiya in dai baka da lafiya asibiti magani kyauta ne ya raba asibitoci. Bala Shukura unguwa uku kenan ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Tarauni. Kuma wannan na zuwa ne gabar da muka ji Honorable Musa Danzari yana ci gaba da kalubalantar gwamnatin Kano musamman kan batun nan na ɗage bayar da tallafi ga mata da gwamnan Kano ya yi alkawari na naira 50,000. Na cika da damuwa da ganin cewa waɗannan iyayenmu dattawa mata da aka cika rediyo da gungumin cewa ana gayyatar su zo a bada tallafi wannan ya ji hankali matuƙa kuma daga ƙarshe sai na ga wata sanarwa tana fita cewa wannan tallafi an ɗage sai wani lokaci duk da ba a sanar da lokaci ba amma abin takaici da kaico shine shin zargin da muke yi shin gwamnatin daman bata shirya bane ko kuɗin ne basu cika ba ko daman so ake a nuna mutanen ana sanar da su amma babu ranar da za su warware amma dai akwai takaici shawara ta da fata ta shine Allah ya sa iyaye na mata na karkara ba a ci bashi ba da zumman za a zo a karba in an koma a biya tun daga abin da aka yi an jefa kurijiya gaba dubu domin akwai takaici a siyasance dama a zargin mu a baya mun dade muna faɗa ita wannan gwamnati ta zo babu manufa wani abu ne kawai da muke zargin cewa sawa za a yi sawa za a yi a hana mun yi zargin abubuwa da dama kuma gashi alamu suna nuna haka amma dai abin da muke tunani shine wato da kasar da aka ci gaba da shi shugaban wannan jam'iyyar da take wannan gwamnati wallahi za a waye gari ya sauka ne kawai ya ce saboda matsala da aka samu domin wannan shi aka yi illa domin ƴaƴan jam'iyyarsa ne kuma waɗanda ake cewa sun kada ƙuri'a an kai ga nasara dama zargin da muka yi a baya an raba fumafumai da zumman cewa a daure su da igiyar zato in an kafa gwamnati za a taimake su dama mun dade muna faɗe kuma iyaye mata suna ciki amma har zuwa tsawon shekara ɗaya da wani abu gashi an kai gabar da a yanzu sai yanzu aka yi masu abin da bature yake cewa flash to amma dai fatan mu da burin mu Allah ubangiji ya sa ba su ciwo bashi ba da za su yi wani domin daga yanzu kar ƙara yadda sai abu ya zo hannunku in kana da bukata ko cin bashi ko wani abu sannan ka ci bashi amma dai a wannan gaba da ake ciki wato akwai takaici akwai tashin hankali ganin cewa dan jam'iyya ya kafa gwamnati yana sa ran za a ci da shi ko za a taimake shi kuma ma da ya haƙura ya koma gefe daga baya a kira shi a ce ya zo ya karba kuma a ce an ɗaga shi wani lokaci wanda izuwa yanzu ba a san faɗi cewa ga ranar da za a dawo ba amma dai zargin mu muna ganin an jefa su rijiya gaba duk. To kalaman na Honorable Musa Dan Zaria na zuwa ne a gabar da muka jo dattijo Sani Garka Dan Batta na bayyana cewa tuntuni dama sun san jam'iyyarsu ta APC ba za ta kai labari ba tunda dai tuni jam'iyyar ta yi adaba da 'yan dangwale. Abin da babbai hango yaro ko ya hauri mi ba zai hango ba. Tuntuni na san za mu faɗi. Domin me jarin ɗan siyasa jama'a. Babu yanda za a kana koran masu jama'a ka ce za ka ci zaɓe. Wato na ɗaya muka kori kawu da jama'arsa. Na biyu muka kori Kabiru Alasarin da jama'arsa. Na uku muka kori Jobe da jama'arsa. Na hudu muka kori Sukofa da jama'arsa. To ka gaya mun yanda za a mu ci zaɓe. Sannan suka tafi Rabi Kwankwaso ya ebe su ya tsaye da su a mai kayan marmari NNPP. Kowanne ba wanda ya faɗi. Na ɗaya kawu ya kada Kabiru Gaya. Kabiru Alasarin ya kada MD na Hizba. Sannan Jobe ya kada ɗan lele. Sannan Kofa ya kada tsohon kwamihina na daɗin kiru ya kada hi kuma sannan hamma fa an so a kori Barau domin hasigen kowa Ganduje fam wahi ne zai zama sanata ba Barau ba to da ba Barau bane sanata wallahi Santoriya ta Arewa ba za mu ci ta ba to amma baba mai amfanin tuna irin waɗannan al'amari a yanzu to abin da yasa wani abu ne ya taso naji ka san abin da babbai hango yaro ko hauri mi ba zai hango ba sai na ga Nasiru magana shari'a ka kai ga janye je ka karɓi minista sannan sai yan bani na iya kuma ba su iya din ba suka jan wahi wai sun hango wani gwanin lissafi harbau harbar da buzai sannan aka je kotun koli da yake masu ilimi ne suka je he sun zo sun gani yaya za a ɗora mana ƙuri'a 100,000 da 30,000 da 3,000 a ce ba mu kada ba wai ga gwanin lissafi zai ebe wa abba ƙuri'a 100,000 da 60,000 da 5,000 zai ebe ya zo ya faɗi magana a gaban masu yara'a suka yi bincike aka zo ane duka ƙuri'ar da ta ɓaci guda 10,012 ce kuma ba ta abba ba ta jam'iyya 17 ita ce ta ɓaci yo tun daga nan ka ƙara ganin harbau ya harba da
Sani Garka dan batta kenan dattijo a jam'iyyar APC. APC da rikicin cikin gida ke ci gaba da dabaibaye ta musamman game da makomar dan takarar gwamna na jam'iyyar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Batun dai ana ganin ya samo asali tun lokacin da aka fara rabon mukamai, wanda wasu ke cewa wannan batu na da alaka ta kai tsaye ga shugaban jam'iyyar APC ƙasa wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Baya-bayan nan dai an jiyo yadda wasu magoya bayan jam'iyyar suka rinka kiraye-kiraye dangane da makomar ɗan takararta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ko da dai an jiyo ahalin siyasar gidan Gawunan na bayyana cewa ba su da wani buri illa dai kai jam'iyyar garin muna fata. A wannan rana dai mun jiyo mataimaki na musamman kan harkokin yada labarai ga gwamnan Kano wato Honorable Bashir Sanata na bayyana cewa dama sun san za a rina. Ba na faɗa da makahon siyasa sai dai na doki hannun ɗan jagoran. Ina nan akan bakata. Gawuna an ma sakiyar da ba ruwa kuma ba kowa ne ya maka ba illa waɗanda ka ɗauki wilaya da aminci ka ba su jagororin APC wanda sanda ka faɗi zaɓe ka ce kai ka karɓi ƙaddara ka sadu da ka fawwala wa Allah. Suka ziga ka suka yi ma rawa da tauhidinka da imaninka irin na siyasa. Suka ziga ka suka kai kotu da sunanka. Suka zo suka dilmiya ka ana ma igiyar zato cewar kotu za ta baka kuma da yake shi Allah ba ruwansa aka baka a ta farko kaga kamar ka samu aka kuma baka a ta biyu kaga kamar ka samu ka miƙe kafa kana jiran a tabbatar ma da kujerar gwamna wanda hakan bata yi ba sanda aka gama shari'a duk wasu manyan kujeru masu romo a federal government sun riga sun gama karbewa sun ba wa ƴaƴansu da waɗanda suke so ƴan cikin gida kai kuma yanzu aka baka saboda an ma fafa lulu waje nake gaba daya har yanzu ba karasa cin shekara guda a sabuwar gwamnatin jam'iyyar APC ta sama ba ga misali watakila ba a jira a gani ba ko akwai wanta goma shi nan gaba me za a jira dukkanin manyan mukamai sun riga sun karbe sun ba wa kansu da ƴaƴansu wannan shine tsarin Gawuna sun ci gari da kai sun barka da kuturan bawa sun ma bawan ba kanin karatun dan kama kuma kai jifan gafiyar baidu irin na siyasa yanzu menene amfanin a ce sun karbe kujeru masu romo masu armashi masu tasiri sun ba wa ƴaƴansu da kawunansu kai kuma sun barka igiyar ruwa kana ragaita kuma daga an fito an ce ka zo ka nemi yafiyar al'ummar ɗan kasuwa ana musu gidoga ana zuwa ana Gawuna is coming ana waye duk wannan abin sun yi ne don su halakar da siyasar ka kuma muna nan a rubuta a aji ni Bashir Sanata ni na faɗa 2027 Gawuna ba shine dan takarar jam'iyyar APC ba domin ita APC ba maganar ra'ayi ba maganar aƙida iya kuɗinka iya shagalin Honorable Bashir Sanata kenan babban hadimi na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin yada labarai wanda kuma da shi ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala a madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.